kami tausayi mirama mu gaskiya mu amin eh wanda ke yafiwa wanda bai rama muku da muku wanda bai kaza bai kaza yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kirare wallahi dan ka sake ni da kare ka manzo Allah sai na Abubakar shi lafiya ya rasu yace kasa ta kama shi ba duniya ba yace kasa ta kama shi duniya ka ce mishi an sake shi da ya tashi yayi kamar an jima bari kuma ta saki kama shi manzo Allah ya fi mishi har so uku yace to nayi alkawari na karshen gare ba ma ni ba in naga wani ma zai bi ku ni da shi za mu yi fada ban yadda ma wani ya kusa da ku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ka sa sake shi sai ka sa ta sake shi sai ya kara ya gyara ya shiri kai shi kawai ya kama hanya ya juya zai koma sai manzo Allah ya kira shi yace surakat malik zo yace ya lamarin ka zai kasance wata rana za ka kawo mun duwan sarkin kisra a dubiya kanka a sa maka hannunka a ce wai kai ne gwarzo a wannan rana kai za ba in ka samu wannan yayi sai sa kai ce kullum to abin da ka fadi gaskiya ne amma wannan magana na ka yawa kai ba baki shi domin sarkin kisra lokaci shi ne sarkin iran iran yawa a lokacin da sun fi kowa mu kai sun fi kowa sojoji saboda shi yasa mutumin da ya gudu ya bar gari shi don tsoro shi yake mini alkawari wata rana ya kai mai iran hari har a kashe su har ma mun duwan sarkin su kuma ma ba shi zai doki ba ni za su samu ai ya ce ba manzo Allah ya ce ni dai na gaya maka haka bayan rasul annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin halifancin sayyidina umar khalid bin walid tare da abu ubaida ibn jarrah su ne suka jagoranci sojojin musulmi aka tafi iran a ranar aka kwace mulkin iran an ka shiga gidan sarkin aka dauko munduwan sarki sayyidina umar ya ce ina surakatu bin malik ya zai karbi alkawarin annabi muhammad ya musulunta daga baya shi surakatu bin malik ya zo ya yi jirajin na tare da annabi sallallahu alaihi wasallam to wayannan sune ababa masu hasari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iske a hanya amma ya hadu da ababa masu ban mamaki da yawa sai dai lokacin da muka ban yana hicin kuma mun ce mun fara karatu tirita ce mun jira kwali fo wala bukuna don haka yana da cikin ababan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a hanya shine sun zo sun kai wani wuri ruwa ya riga ya kare an shiga kuma cikin hasari annabi sallallahu alaihi wasallam sandar da ke hannun shi ya dauki ya cika kasa nan take wurin ya fi da ruwa wurin da yana nan rijiya ne har gobe ba a sake kuma rufe shi ba ko bai daina ba da ruwa ba har gobe kuma gurgurun girman sandan gurgurun ruwan abin da yake fitowa wurin nan sallallahu alaihi wasallam to ya je ya shiga garin madina ta saniyatul wada dama labari ya riga ya waso ya bar makka ranar litani bai kai madina ba sai ranar litani cewa manzo Allah ya riga ya bar makka saboda shi gari waye duka suna tasowa suna zuwa bakin hanya suna jiran su gan gabatowar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inda suke expect shi ne hanyar madina zuwa makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ji labari ga shi ya bayyana ta can ta unguwar kuba ta saniyatul wada to nan ne suka yi wake nan na tarbon annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin duka sayyidina hamza su sun riga sun hijira suna madina sayyidina umar da cikin wayanda suka tafi sayyidina usman da cikin wayanda sun ka tafi a lokacin da suka madina an riga an yi karbi an kode wa musulmi dama su zo a karbe su rufaji ana ba su abinci ana taimako su ana ba su kowane irin gudunmuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya kai madina ranar litani ya je zamna garin nan da ake cewa kuba ranar ne suka biyo wuri shiga baya daga waka na tara albadru alaina min saniyatil wada wajib ash-shukru alaina ma da'a lillahi da ayyuhal mab'usu fiha jita bil amri muta jita sharrafta muta marhaba ya khayra da cewa albadar abin da kira badar shine haske wata yake kai 10 sai 12 zuwa 14 in ya ci ka din nan ya haske wai ga wani wata ya riga ya bullo mana amma ya bullo ta garin da ba mu expect ba mai saliyatul wada kofan da ba mu expect ba wannan wajaba shukuru alaina ma da alillahi godiya ga Allah ya zama tilas akan mu matukan mai kira zuwa ga Allah ya zo ya kira zuwa ga Allah mu kansa ayyuha musu fina jita bil amri muta ya kai annabin da Allah ya aiko ka cikin mu ka zo da abin da ya kamata ne ayyuha musu fina jita bil amri muta wajaba shukuru alaina ha jita sharafta almadina jita sharafta almadina ma da alillahi ka zo sharafta ka haskaka garin nan na madina mutumin nan da ya zo mana wannan haske shine wanda ya kira zuwa ga Allah
madaukakin sarki wani mai kira bai taba zuwa ya yi kira mu da wannan haske kamar irin wanda ka kawo ba to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zanna garin ku ba farkon abin da ya fara yi kenan ya gina wannan masallaci masjid ku ba ila alazannan sun tafi maka su yi kokari su je masjid ku ba sun je su yi sallah a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ladanta da yawa kware da gaske ya zanna madina ranar litini talata ranar laraba sai aka yi rasuwa ranar litini dama salman al-farisi yana daga cikin manyan sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi yahudanci ya yi nasaranci ya karanta littattafan mutane farko malumai sun ba shi labarin annabin karshen zamani lokacin shi ya kai da Allah ya aiko shi amma inda zai hijira daular shi ta kalmi shi ne madina kuma ya tashi yana bin larabawa yana tambaya a kawo shi garin madina ya je fada hannu wayansu miyagun mutane suka je suka sayar da shi ma wayansu mutane madina maimakon bawansu shi kuma ba karfi bai ce ba komai kuma bayan ya biya su kuɗi ne da raƙumin shi ya sayar da musu da raƙuma an kawo shi madina a lokacin yana dawa yana cikin gona ya samu labari ana kira da cewa annabin nan ya zo annabin nan ya to sai ya doki dabino kwando ya zo ya samu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ga sadaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai bismillah ku ci kai kuma an gode sai ya wuce sai ya ce alhamdulillah sahabbai na da su kai mamaki menene ya kawo sadaka an ce an gode manzo Allah bai ci bai ce alhamdulillah shi ya sa din da yasa gobe da ya kawo dabino sai ya ce ga hadaya ga kyauta sai manzo Allah da kansa ya doki sai ya ci ya ce masa sai kuma bismillah amma da aka ci sadaka annabi bai ci ba sai ya ce alhamdulillah shi alama guda uku aka gaya mai manzo Allah bai ci sadaka yana cin kyauta kuma yana da tambarin annabci a kafarin shi shi yasa da ya kawo sadaka ya ga manzo Allah bai ci ba ya samu guda ya kawo kyauta ya ga manzo Allah ya ci yanzu ya samu biyu to ranar laraba da wani ya rasu za a yi mishi salatul janaza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran nan yayi wuya ne da mayafin shanka ya daura zani guda to salman al-farisi yace wata kila yau aka yi sa'a na iya gani yana zagaye haka ya koma haka ya koma ta nan ya kuma komo nan ganga yana zagaye sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da ya zo ya tambaye shi wai kana son ka gani ne ga ta nan sai manzo Allah ya daga wurin ya zo na mashi ba tare da ya ce komai ba nan take shi ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi sunan shi ce sunan shi salman sai sayyidina umar ya ce salman ibn wahshi ce ibn isra'a sayyidina umar ya ce subhanallah ya musulunta yau ya fi murka ne ku ko kuna ta ba an ba gar guda bi ko hafa usman ibn affan on ga su baban shi musulunci wannan musulunci baban shi ai baban ya fi baban kowa to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce salman minna salman min ahli bait Allah jalla min muhammad sai shi ya kai wannan masai shi salman al-farisi ya gaskata manzo Allah ya tambaye shi halin shi ya gwada bayani irin abin da yake ciki sai ya je gida wa mai gidan shi ya gwada so ya fanshi kanshi sai mai gidan ya gwada mai adadin itacen dabibin da yake son ya shuka mai da kuma kudin da ya kamata ya biya manzo Allah ya ce to sahabbai duk kokari ku kawo gudunmuwa a taimaka wa salman al-farisi sa'annan da minan kuma manzo Allah da kansa ya doki hannu ya je ya shuka shi kenan suka fara ba da yaya tun ba a kai koyira ba suka iya suka biya su na salman al-farisi ya rufe manzo Allah ya zama laraba amma da saukan shi ku ba an ka kafa masallaci halin da take da sabukan barance ya kebe wuri ya ce nan ga za a fara yin sallah masjid ku ba wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah da su sa'annan laraba kenan aka yi rasu wannan ranar alhamis ranar juma'a da safe Nabi sallallahu alaihi wasallam ya bar masjid Quba ya kama hanya zuwa Madina kamin shi shiga cikin garin Madina lokacin sallar Juma'a ya kai Juma'a ya same su a hanya ne rannan shine farkon hutubar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi na Juma'a amma wanda ya fara yin Juma'a cikin al'ummar nan shine Mus'ab ibn Umair a Madina a Makka ba ta yi sallar Juma'a ko so guda ba saboda ba da ai mun gane ko to wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau mimbar ya musu hutubar juma'a wannan kuma magana ne mai sauwa sai dai mun samu lokaci za mu karanta hutubar don tafsira insha Allah mu ji mai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bayan wannan an yi sallar juma'a an kare a hanya sa'annan aka kama hanya aka shiga cikin garin madina annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin madina dukkan manyan mutanen garin su abdullahi ibn ubay ibn salul da sauran wayansu daga cikinsu
kowa na cewa gida na ne manyan gida na mutanen Madina ni ya kamata in tarbi irin wangabar ku wanga yazo ya kama rakumi wanga yazo ya kama annabi sallallahu alaihi wasallam yace hallu an janabillaka fa innaha ma'mura ku sake mini taguwata kowa ya sake igiyarta ubangiji ya bata umarni ta san inda za ta to tana zuwa in ta kai gidan wanda wuce wanda yana gani shine gidan shi ya kamata a sanka akai wurin ba a sayawa a wuce hal aka ji aka kai wani wurin sai ta durkusa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace hunal masjid insha Allah da ta tashi ta yi gaba kadan kuma ta durkusa shi ta tashi annabi yace hunal manzil insha Allah to wannan guri fili ne da wayan su marayi sahalu da suhailu sunan su sai waliyin lamarin su da zai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an baka kyauta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace bari yadda ba ayi ma gurin kudi in biya suka masa yakiya suka masa annabi sallallahu alaihi wasallam yakiya sai aka yi ma gurin kudi annabi yace sai da bakar kawo kudi a biya sai da bakar shi yace masallacin annabi shi yace gidan annabi sallallahu alaihi wasallam kasan da aka gina masallaci da wanda aka gina annabi sallallahu alaihi wasallam sai da bakar shine wanda yace shi don shi wannan mutum Allah ne ya sa mu cikin masoyansa ina magana ganna kai magana sunna so in ta yi ta'kid mu hankali da kungiyoyin musulunci daban-daban da sun ka shigo yau ana samun waɗanda karfin hali ya kai ya iya zagi kamar sayyidina Abubakar a musulunci da sunan shi musulmi wannan magana akwai hasari kwarai da gaske yayi wa musulunci ranan da wani bai taɓa yi wa musulunci kiran shi ba sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu al'umma annabi Muhammad sunda Allah ya yi mu turan da aka aiko annabi har tashin kiyama ba a yi kamar shi ba ba za a yi kamar shi ya fi kowa daraja a wurin Allah madaukakin sarki sayyidina Abubakar ba wanda ya kai shi kuma ba wanda zai kai shi darajar dan guda ɗaya ne ya dauki abin shi kuma ya tafi da shi can yanzu ya kai aljanna abinda ya saurara da yi kokari mai wala abu irin cikin waɗanda suka yi ko Allah ya ji tausayin mu ya yafe mana ko da sharawa gidansu aljanna ka samu ai babban alheri da su a nan da rai da sun ga adamai iri-iri Allah da ya iya mana kuma ya rufa asirin mu sai na bukar shi biya wannan kuɗi wannan wuri su waɗannan marayu su ne Sahalu da Suhailu wanda malamai na cewa waɗannan yara gadon su ya yi albarka wanda ba taɓa gadon mai albarka da ya kai shi ba gadon da ya zama masallaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gadon da ya zama shine gidan annabi Muhammad gadon da ya zama kabarin annabi Muhammad kenan wannan gadon ba taɓa gadon da ya kai shi ba to opposite wannan wuri kusa da wurin gidan da yake kusa shine gidan Abi Ayyuba al-Ansari wannan mutum annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidansa shine mai gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Ayyuba al-Ansari to gidan yana da bene gidan bisan da yazo shikenan dama abinda aka yi shine kasance ya gyara wurin ne na karama amma bisan dai an yi mata na hawa da sauran yara ana fanshi wurin to tunda kasan ya fi gyaruwa to wurin ne ya sauke annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai shi ya hau bisa ya kwana amma ran nan bai yi kwana ba da shi da batar shi duka tunda aka hau haka aka saurau kwance wuri guda hal gari ya waye haske ya fito ya tabbatar da cewa yanzu dai mazo Allah ya fito daki yana cikin gida tukunai sauka kan gari abinda ya sa wai bai son ya jijjiga kasan gidan da da yana da gono kar kura ya kakkabo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda shi yasa aka yi hau bisan nan ko motsi kan gadon kwanciya ya sauka ya taka wuri guda wai kar kura ya kakkabo kan annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi kamar abin tashin hankali haka ya saura da haka wai gari ne manzo Allah ya ga alama idon shi da rashin bacci wani yaya haka yace a jiya matan ta ce jiya ba yi bacci ba kuma ya ki barwa kuma ka sauka ma mu yi sallah ba sai zan sauko mu yar wallahi ya hana wannan da ce kai kuwa ya ce kar ta zo ta yi ta rigima kura ta kakkabo maka to shi ya rasu da yau yau an gyara sama an mai da shi wuri ne na karama duk kayan shi fida da menene duka yau sun koma wuri don haka annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koma sama su sun ta shan kura kasa shi ya buya yi barka sa baya cin abinci shi wanda manzon Allah ya yi ayyuba al-ansari kun ga yi abinci an kare kowa ya gaji bi nashi ya tace shi dai ba ruwan sa wanda aka kai manzon Allah ya ce manzon Allah ya rage wannan ne Abu Ayyuba al-Ansari ke ci kuma an kawo sa'idin da manzon Allah ya sa hannu wannan wuri ne yake sa hannu shine na gaya mana na tabbata mana magana shi wata rana an yi abinci gidan shi aka sa garlic tafarnuwa
مزول الله بايا سنة فرلوه أكا جاء بنتي أكا رجي يارا لأكا كاوي يشي يو إلا مزول الله يسعى نمشي بنتي أي مزول الله يشيبا دومي أبري تفرلوه أجكي يجي سبحان الله ماذا يجي تنبيع النبي سبتاشي هكذا تفرلوه دعو دينا لي مزول الله يشي عني لي بنسو كوكو چي كريم يشي ني ماد بنسو عبين دباكا سو الله يتون دباكا سو تفرلوه ني ما بعلا سو bayan da mutane sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'amarin da yana da ban mamaki su ne suka zamanar shi su san shi kaga sun san shi saboda shi yasa ba su rika shi da wasa ba amma da yake mu labari muka jin nan shi ya bar abin yake yi mana kaman mu yi kaman kar mu yi kaman akama kaman kar akama kaman asake kaman kar asake to kun sani dai na ga wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saukan shi kuma masallaci shi gida inda rakumin shefara dukkusawa ya ce nan gane masamsa ce ta mutane bayan da mara sai masamsa ba ba kusa karfi ciki mu pushi sama in yaso murka mu hamu gangara Allah mu dauke sarki saka mu kuma da abinci wanda suka ba da kudin su Allah mu dauke sarki saka musu da abinci wanda suka dauke da niyya Allah ya iya musu wanda suka promise su mutu akan suka promise su wani ne Allah ya dawo su wanda ba su da iko mu roki Allah ya yasa mu shi mu yi ta Allah ya fa shiri mu da ba mu gani duniya da lahira da kiya mu shar duniya da lahira abinda zai zo mana fitina Allah ya kiyaye mu abinda zai ruwa mu Allah ya ruba mu da shi Allah ya raka mu sallaci da aka sha gaba dukkan hanyar da zamu bi mu samu sauki Allah ka sani ka nuna mana ubangiji Allah ka yasari mana Allah ka hore mana bai gagare ka ba ubangiji kai ne mai she kashe mana gare ka ne abin dogaro kai ne abin dogaro kai ne mai biyan bukata bukatan mu gashi gare ka Allah ka taimake mu ubangiji Allah ka yasari mana dan uwa da suka ba da kudin su suka sa karfin su suka yi mana alkawari Allah ka san bukatun su suna da bukatar kudi suka bari suka yi alkawari za su baka Allah kai ne mai bukata ka biya musu ubangiji Allah ka yasari musu Allah ka rufa asirin su baki daya sauran yan uwa wayan da ke duniya Allah ya sa ji da yasari ga kowa da kowa marasa takardu cikin mu Allah mu roke ka hore mu shi ubangiji Allah kai musu da liri albarkaci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayan da suke ta kada Allah ka samu albarka ciki Allah ya sa ya zama rubin Allah wanda zai zama kaucewa na addini Allah ya kiyaye wanda zai tabbatar da mu bisa kan addini Allah ya tabbatar da mu cikin mu marasa aiki cikin mu Allah mu dauke sarki ka hore mu su aiki Allah ya kiyaye su mana muna da yawa kuma su tafiya su tafi gida sai sun tashi dawo Allah ya dawo da su amin wanda ke niyan tafiya su ma Allah ya kai su lafiya muna da alade cikin mu Allah mu roke ka yassare musu su ba su iko tafiya lafiya sa'an nan su je lafiya su kuma dawo lafiya yanzu kuma hajji su zama mabrura Allah ya sa ya zama sayyid mashkura sabar mafura Allah kuma ya ba su alfa mai sanyi suka aladan duniya inda suka duka ba galin nan da ake sha Allah mu roke ka sauke shi ko hasa ta mutane Afrika Allah suna gijiya kwarai Allah ka sauke musu ubangiji Allah ka kiyaye mu da fitina irin wanda muka saba ka kawo mana masu gaskiya su jago ko ci mu cikin wannan harka wani ji Allah ya rufa sirrin mu ba mu da duniya da lahira ki am sharri duniya da lahira rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina wa rana innaka antat tawwabur rahim wa ajina wa fikna ila alhaqqi wa ila tariqil mustaqim amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun assalamu alaykum